Ga kaɗan daga cikin manyan labaran da suka faru a makon da muke kwana da shi. Gwamnonin Arewa maso yammacin Najeriya sun lashe takobin karo da talauci da matsalar tsaro. Asusun lamuni na duniya ya ce garan bawul ɗin da gwamnatin Najeriya ta aiwatar ya karfafa tattalin arzikin ƙasar, amma ya yi gargaɗin cewar fiye da kashi 60 na 'yan Najeriya a yanzu suna rayuwa cikin fatara da talauci. Waɗannan da ma wasu manyan labaran za ku ji a cikin shirin namu na ƙasar mu a mako na yau Asabar 13 ga watan Yuli 2026. Tare da ni Abubakar Abdullahi Ilyasu. Kotun tarayya ta umarci a yi wa jam'iyyar Access Party da ake kira da jam'iyyar matasa ta su Bulama Bukarti rajista. Wata kotun tarayya wadda ke zamanta a Abuja ta bayar da wannan umarni, sannan ta umarci INEC ta bayar da damar karasa rajista. Jagorar jam'iyyar Dr. Audu Bulama Bukarti da Mebun Samuel ne suka maka INEC a kotu a matsayin jam'iyyar bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ki amincewa da ita, inda ta kafa hujja da cewar tambarin jam'iyyar yayi kama da tambarin wata jam'iyyar. Da yake yanke hukuncin, alƙalin kotun mai shari'a Abiola Ogbutu na kotu ya ce hukumar ba ta da hurumin hakan, inda nanata cewa hukuncin ba daidai bane kuma ya saba da shari'ar kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ya tsara da kuma sashi na 79 na kundin zabe na 2022. Gwamnonin yankin Arewa maso yammacin Najeriya sun fara yunkurin aiwatar da wata manufar haɗin gwiwa don nufin shawo kan talauci mai fuskoki da dama ta hanyar shirye-shirye da dabarun tallafawa rayuwa a jihohin yankin 7. Gwamnonin sun cimma wannan matsaya ne bayan kammala wani tsarin kwanaki 2 da suka gudanar a birnin Kano, inda suke fatan za su samar da dabarun da za su magance matsalolin yankin, ciki har da batun yara da ba sa zuwa makaranta. Gwamnonin dai sun haɗu ne lokacin wani babban taron manufa na wuni 2 kan matakan rage talauci ta hanyar bunƙasa shirye-shirye da dabarun samar da tallafin kuɗi don inganta rayuwa, wanda inuwar gwamnonin Arewa maso yammaci suka bullo da shi da haɗin gwiwar gwamnatin Najeriya da tallafin tarayyar Turai da kuma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya. Asusun lamuni na duniya ya ce garan bawul ɗin da gwamnatin Najeriya ta aiwatar ya ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar, amma ya yi gargaɗin cewar fiye da kashi 60 na 'yan Najeriya a yanzu suna rayuwa cikin fatara. Tun bayan hawansa kan mulki shekara 3 da ta wuce, shugaba Bola Tinubu ya cire tallafin man fetur mai tsada, wanda ya sa tsawon shekaru gwamman 'yan ƙasar ke shan man fetur da arha, sannan ya sassauta tsarin canjin kuɗi ga naira kuma yi wa harkar karɓar harajin Najeriya gyaran fuska. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito IMF na cewa yayin da masana tattalin arziki ke cewa ya dace a kawo manufar sauye-sauye tun da daɗewa, amma talauci ya ci gaba da ƙaruwa, inda a ƙarshen shekara ta 2025 yake addabar kashi 63 na al'ummar Najeriya, kuma sama da mutum miliyan 27 ne ke fama da rashin wadatar abinci a shekarar, inji IMF cikin wata sanarwa bayan bitar tattalin arzikin Najeriya da shekara-shekara. IMF ya ce har yanzu halin rayuwa ya kasance mai wahala ga 'yan Najeriya masu yawa. Ya ce talauci na karuwa ƙasar mai mafi yawan al'umma a Afirka tsawon shekaru, inda rahotannin babban bankin duniya na baya-bayan nan ya ce 'yan Najeriya kimanin kashi 61 ne ke rayuwa cikin talauci, sama da kashi 40 na adadin su a shekarar 2019.